saboda tsabar raina hankali sun san ba su da kuɗi za su sai mun da su sai da kuma shi da gobe har zan kuɗi na mai dubu sai da ne ka kuma ango mijin amarya ina amarya take amarya ina amarya take ango ango mijin amarya a taro lafiya ya yan bare lafiya ne ai jiya na gaya ma da na zo taro sun mutane sun lallabe ka ba yanda za a yi mu gaisa na ce to wannan ne yawa amma bara in ya zo gidan namu haɗin ya tare dan tsaya malam da taro ina a wajen ɗaurin auren kafa na ai na gaya ma gani nake ana far ina zuwa sai kai ma ka zo kenan kai far ai ina zuwa musamman na je a wani aboki na yana bada canji na je ne wuce ka zo kai za ka mun far don kuwarka ba ka zo ba a